Hello, salamu alaikum. Yawon lafiya? Masha Allah, masha Allah. Ya Allah, ka san hayaniyar raɗe can a nan gaba ɗaya wannan. Ana an ci raɗe, na gode, na gode. To shi kenan ba magana sai kun zo. Yau, na gode, na gode. muna da bukatar abubuwa akalla da zai guda uku zuwa biyu. Kamar ne ba? Saboda su muke dan Allah ya ce ya ranar da za a rantsuwa dan mun ji abu ya wannan dan mun ga kuma da murna yana da bukatar da mana yaran hanya da kuma famfo. Mun ga alamu dan kuma da gidan gaskiya ni ma ina da abinciwa saboda a cikin koyin mu muna fama da wasu matsaloli kamar yadda ya saboda akwai marayu wanda ya kamata a cikin da haka akwai gyara na bankuna mana da shi da kuma da hanya ne ko ya gyara lalace shi yasa muke addu'a Allah ya yi da kawai su da ni kuma Allah ya kawo yana tare da mu ne da kuma mana da rabban da yi da zama da haɗu ke na kama. Insha Allah ba magana na san yadda za a yi duniya kuma aka fara aiki ka fara biya zuwa fara Allah da ne da ni jawabin da ya yankin da na ba yake game da wanda akwai gaskiya a yankin mu akwai ƙarancin makarantu babu malamai masu koyarwa babu kuma sauran gine-ginen makaranta masannan makarantun al'umma suka da ɗalibai da kowa da kowa duk sun ba da himma wajen wannan da masannan mutane suna ta iya da su da ba kasa ne muna ce musu za su gani za su gani sannan kuma da soyoyi da hido wannan na da ɗan samu haske wannan ma ka kawo magana Allah shi ke yanzu da wani ɗan ɗan daga cikin mulki kuma